Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Zainab Salis wadda aka fi sani da Zango Khadija a cikin shirin Farin Wata Shakallo. Ku ci gaba da kallon shirin Farin Wata Shakallo akan YouTube channel ɗinmu mai suna Adam A Zango Official. Farin Wata Shakallo, gaskiya za ku sha kallo, kar ku bari a baku labari. A cikin tashar Adam A Zango Official a sha kallo lafiya. Ku kasance da mu ranar Juma'a misalin karfe 8. Jama'a ina farin cikin sanar da ku cewa za mu saki wannan ƙayataccen shirin namu mai suna Farin Wata Shakallo web series. Za mu sakar muku shi a yau da karfe 8 na dare. Farin Wata Shakallo. Farin Wata Shakallo. Farin Wata Shakallo. Farin Wata Shakallo. Ka zama na farko a gaban wayarka ko talabijin ɗinka domin kallon wannan shiri da misalin karfe 8. Kada ka bari a baka labari. Farin Wata Shakallo ɗaya ne tamkar da 10. Za ku sha kallo. Ina yake to ai sai na hangon shi kawai ana kuma ya dan yi min kaɗan. Wanir. Stop.